Barka da zuwa From tasha mai albarka, tashar da take kawo muku labaran Kannywood da ma na waje. Don yau ne farkon ziyartar wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyonmu a kodayaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Waɗannan hotuna na bayan Allah da kuka gana sa wanda da an kashe su, karku zata wai hatsarin mota suka yi, duk masu kwacen waya ne suka kashe su. Kafin waɗannan masu kwacen waya ne suka kashe su a nan jihar Kano. Hukumar 'yan sanda ku tsaya ku ɗau tsauran mataki akan masu satar wayan nan. Abin ya ta'azzara, abin ya kai inda ku ba kwa zato. Wani abun kuna sani yana zuwar muku kunne, wallahi wani abun ba kwa sanin abin da yake faruwa. A cikin jihar Kano fa yanzu akwai ungoyin da in ka je aka kira ka a waya wallahi baka isa ka daga wayar ka ba. In ka kuskura ka daga wayar ka to ta zama ba taka ba. Ta zama ba taka ba. A kwaci waya a kashe mutum, ya ilahal alamin, in dai ba so kuke mu fara yawo da makamai a jikin mu ba, to ya kamata ku ɗau tsauran mataki akan masu kwacen wayan nan. Da akwai gidajen mari da ake kai yara a ladabtar da su, kuka zo kuka ce human right wane ne kaza aka shiga aka fita, duk aka soke waɗannan gidajen mari, yanzu babu su a cikin Kano. Yanzu ga yaran duk sun fito cikin gari sun addabi mutane. Ai kamata ya gwamnati in ta tushe wata barna to ta sanya za a yi kuma ta fito da wani salo wanda za a yi maganin barnar. Tunda duk wanda aka kai shi gidan mari galibi marasa ji ne, duk da tsarin gidan marin akwai gyare-gyare tunda gargajiya ce tsagwaro a ciki, to kamata ya ku gyara, ku yi gwamnati ta shiga ciki ta ce ga tsare-tsaren da za a yi domin a ci gaba da ba da gudunmawa wajen tarbiyyarsu. To amma yanzu gashi duk kun rufe gidajen marin, gashi kun sako su ga yaran abin da suke yi. A kama yaro ɗan ƙarami shekara 18, shekara 25, shekara 23 su zo su tare ka su kwace ma waya ka kuma su caka maka wuka. Har mata yanzu ba kyale su ba. Kwanaki ɗan jinjiri aka caka wuka. An kwace wa babarsa waya, ɗan jinjirin yana bai aka caka masa wuka. Ai kun gani an yi hira da yara. Kuma za a zo a kama su, za a yi hira da su, a nuna duniya an kama su, gobe sai ka ga yaro yana yawo. An je an yi belinsa. An je an fito da shi an yi belinsa. To ina kuke so al'umma su sa kansu? Ya kamata hukuma ta ɗau tsauran mataki akan wallahi masu kwacen wayan nan. Abin ya ta'azzara. Waya ta zama masifa, baka isa ka rike waya kana amfani da ita ba. A kwace kuma a kashe ka. Duk waɗannan fa ba hatsari suka yi ba, duk kashe su aka yi ba akan wannan abar waya ba. Ya kamata gaskiya hukuma ta fito ta ɗau tsauran mataki akan waɗannan masu kwacen waya.